wannan aikin a yanzu haka? Haba oga, wani irin magana ne wannan? To da wa ka gansu? Da kai na gas. To ainihin abin ne ke bani mamaki a. Amma wannan manyan barayi nan gaskiya ba aikin kofatin zali ba ne. Kan da yake ɗan sanda bai taɓa wani abun arziki ne. Shi ne ma na gani ko kare fa bai taɓa kamuwa ba nan ta na kama mutum. Wai mutumin nan wai kai ka ce ka kama. Tambaye man shi. Ko kasa amma wannan barayin manyan barayin nan kai ka kama su kuwa. Uban kai kama su. Ko kasa shi ya kama su. Shi ya kama? Kwarai. Kofar garzali. Daga yau ni na ƙara ma matsayi. Yanzu na cire ka a kofar na mai da kai saja. Sajan dandusa! Dandusa! Yasmin riƙe mu. Riƙe da kyau. Kai. Akwai sa'on na ji action. Kuma ba san aika waya. Akwai. Kuma ba ga waya dai karshe ma kenan. Gudun kake a wai? Akwai. Ana biyu. Yasa ɗin waya jama'a ne. Kori. Roll. Action. Kofar garzali Sa. kana nufin yanzu da naga mutanen nan ka zauna a kansu kai ka kama su. Faran kai dade. Ya kake wannan magana? Yanzu ka zo gun nan fa. Kuma da wa ka gansa in ba ji ba. Da kai na ga su. Ni na kama su. Ko kasa. Na'am. Kofar garzali wannan manya barayi ba shi ya kama su ba. Saboda bai taɓa abun arziki ba. To ni mutumin da naga ko kare bai taba kamo hawa. Amma bari tambaye shi. Tambaye mai shi. Easy. Ko kasa. Amma wannan manyan barayin ne kai ka kama su ba. Uban kai kama su. Ya kai. Ko kasa. Na'am. Wannan kofar garzali shi ya kama su. Shi ya kama su. Shi ya kama su. Kana nufin Kwarai. ya fara kokarin Kwarai. kofar garzali Sa. amma albishir Yes sir. wannan manya barayin da ka kama Yes sir. na cire ka daga kofar na mai da kai sajar garzali. Ya kan jusa yawa ai abin da ka ya wuce kai saboda nani Good. shi ne kai ne ka bani kana shan mai Okay, then let's. Ah, Musa. Almajira. Ba salfa akwai shi. Sarki. Gani na. Annabi ne shugaban bayi mai kausara da salsabilu. Sarki. Action. Sannan almajira. Allah ne ba abun banza in ba abun banza bai irin wanda ta uban suka ce kai kada ki wannan kaga wannan shirge yake katu dan kuma kace kai kama shi kai kuma ga kadan sandan shege da ma ko kare baka taba kamawa ba dan kuma kai kace ka kama manyan barayi Ga wanda ta aikin nan. Biki ka dinga motsi. Action. Thank you. Samu Tantabara. Mazanda. Siyar iPhone kenan.
wallahi ga shi ba caji yana da nan thank you Allah barika. yanzu malam aya Haladu dawo ta action zai shigo ne action kawai wani wani ɗauka ya duba da nauyi a gaba opportunity bacin na cire gida ɗin ba ku ce yaushe yanzu mana Mai datu. rolling ina waya action ko fargazali an ka dade kana nufin kai ka kamo wannan yaro ɗin ka daɗe ai na ga dai yanzu ka gasa manya barayi nan ba kai ka kama su wani sa ko gasa wannan bai taba taɓa abin arziki an yi shi ya kama su mutumin da naga ko kare bai taɓa kamowa ba wai a manya zai na mun maganar nan shi ya kama wannan mutane to amma barin tambaye shi tambayen mai shi easy ogasa easy amma wannan manya barayi ne kai ka kama su uban kai kama su sorry sa ya aka ya mai kofin da zali daga yau sa na cire ka daga kofar na mai da kai sajan garzali saboda wannan abin da kai ya kara man karin gwiwa kara ma mukami ko ban share da kwamishinan yan sanda ba na kara ma zo mu yi wannan